Bayan karya farashin kayayyakin abinci da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Chani, a jiya ne dai aka wayi gari da karya farashi a jamhuriyar Nijar. To sai dai a yau Juma'a a rahotannin da muke samu a yau na bayyana cewa hukumar kwastam a Najeriya ita ma ta fi sahun hukumar jamhuriyar Nijar, inda yanzu haka hukumomin kwastam a Najeriya suka fara sayar da kayan abinci ga 'yan ƙasa waɗanda suka kama. Ana da sayar da shinkafa kan Naira 10,000 a kan kowane buhu mai nauyin kilogiram 25, kamar yadda muka samu wannan rahoto a shafin Facebook wadda aka wallafa a shafin Dutsen Kura Media Consulta Farmer DCLC Hausa. To dai tuni mutane suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan wannan batu, da yake bambancin ya samo asali. Jamhuriyar Nijar ta saka doka ne a faɗin ƙasar za a rinƙa saida kayayyakin abinci. To sai dai a nata ɓangaren Najeriya tana sayar da wane iya waɗanda ta kama, waɗanda aka yi fasa ƙwaurinsu aka shigo da su ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.